Anti na fito da mai sallama da ke ina so mu. To abin ya zo. Wallahi. Ba za ka tafi. Zan tafi. To inda ke na je ba banka ya maka nasiha. To Allah ka bu maganar shi. Allah ubangiji ya tsare. Amin amin. Ga wannan. Wallahi ka ansa. Ki bar shi. Ka saka da rage hanya. Ki bar shi anti. Ansa kawai ba ko. To shikenan. Nagode. Lafiya. To sai an ji sai. Allah ya tsare. To amin nagode. Dawo lafiya. Karka damu. Bus stop din da mu hawo. Mashin din yana nan. Okay. Karka ba ba abokina. Wannan ne kamar tafiyar gata na zai. Saboda ina da kuɗin mota da kuɗin abinci. Hatta dakin hayan da zan kama ina da kuɗin shi. Wannan kuma ya faru ne sakamakon bakwaran da muka yi da kai. Na tsarin ajiyar da muka tsara. Ka san wa sasan ce ajiya maganin wata rana. Gaskiya ni kaina gaskiya sai yanzu nake ganin amfanin wannan tsarin da ka dora mu akai. Lallai tabbas ajiya maganin wata rana ce. Gashi yau mun ga amfanin ta. Amma abin da yake damuna shine ka ce ko mun je tashar baka san motar ina za ka hawo ba. Ma'ana baka ma san inda za ka je ba kenan. Tabbas haka ne. Amma kai ka damu. Muje ki nisa tashar kawai. To abokina. Ya bus stop din yan mashin nan. Yanzu Hello. To shikenan insha Allah. Lafiya? Ummaci. Kana bukata ta yanzu. Shikenan ba da mawa abokina za ka iya zuwa wajen kiran umma ka fara yin karasa ta shan nan. Tasha za a kai ni. Tasha? Inda mota ke saman cikin. Tasha ban gane tasha ba. Ai ban gane tasha kake mun gane. Malam kai ba gara ba ne ba kuma bebe ba ne. Ka ji ka kai tasha da Allah. Ai ka san yata akwai kokari da himma. Sai amma akwai wani hanzari ba gudu ku. Kin san a shekaru irin naku musamman matsayin ki na ɗanaci. Jarabawa ce a kanku musamman ku mata ba abin da wuce ina jarabawar sana'ar. Domin ba da jarabawar da take zuwa kan irin ku mata masu irin wannan shekaru. Ba ce jarabawar sana'ar ga wanda za su wuce a kanku. Kuma hakan zai kasa ba ki damar bayyana abin da ya dace da wanda bai dace. Balle har ki gane kitsa ba. Wanda nake so da ke ana shi ne ki nutsar da zuciyarki ki kwantar da hankalinki wurin yin abu kamar yadda nake bukata. Saboda burina ki auri wanda zai kula da ke don farin cikinki da walwalarki su ne abin da nake bukata. Insha Allah dadi. Allah ya miki albarka. Humaydat, oh Humaydat, Humaydat. Sen de gel.
to mun shirya zan fita yanzu. A'a. To bari mu kira baba. Baba! Baba! A'a. Ko tana wani abu. A'a, dadi zai fita. Ka shirya ne ka fita? Yau na ji zan fita gashi mun har ina nan. Lati. An jima zami ba ko? To. Na san da Allah dan gyara dakin wajen can. Duk da zai zaura da mun da wasu lokuta zai kama haya. Su da Allah ya kokari a gyara kafin hakan da. To. Insha Allah. To shi kenan. Allah ya sa bakon alkhairi. To amin. Amin da. Yarwa da sai na rawa. Ko ka da rawa. A da lafiya. Allah ya tsare. To bari mu koma ciki. To shi kenan sai ka kai ma ɓarnar uta. Zuciya tana ta duka numfashi jiki yake bukata wanda zai riƙon amana shi za a bar ƙon sarauta nayi zaton yadda na tsaya zaki tsaya kai da fata a da ku zuciya ma mu farki ne yake shiri faruwa da ni oh who made that who made that oh who made that? Oh, who made that? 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 Who made that? Mutumin ko lafiya? Ta ya sa in buɗe gate in zo har nan? Sai ce bai ji motsin buɗe gate ina ba ne ko kuma tafiya na? Kai! Kullum sai duba littafi. Ko da wani abin na dama shi ne? Gaskiya. Gaskiya ya cika shan ƙanshi. Mai da ce ta turo min da sako? Shi kina ruwa. Kina ruwa. A jiki ko wanne sashe idan dai har abin da suke rubutu yana mu iske ta cewa wuri na zai fi abinsa kamar na bawa kamar na wakanta masu wake a dandalin su da ɗaya kai hakan ɗaci da ɗanɗanuwar tarihi
akan dukkan komai. Saboda haka gode na zai cika. Mun ba da ni ba. Bani da kokonto akan wannan. Zuciya tana ta duka numfashi jiki yake bukata wanda zai riƙon amana shi za a bar kun sarauta. Ayo lafiya lau na gaje za ka ne wannan dai shi kuma na mai lati dai ka okay wallahi kuma da motar ma na ka mun bara ta amsa ba dan tun dazine ne har na koma kuma ina tana kula ina fito kila rata abin nan kuma na ga har yanzu dai ne ka to to a kira baka nake a a kaka da mai riga na nace amma idan ka kalla sararin samaniya za ka ga sama ta yi fayo kamar kuma ga wani mai da wanda friends ke so ne wallahi yanayin ya yi kyau gashi kuma mai da mata yi kyau ne sosai wanda ta yi kyau kai da gaske amma sai dai akwai wasu abubuwa da suke daga mu hankali musamman idan mutuna da yanayin humaida karamar yarinya ce a lokacin da take yarantanta naga tana wasa da yara sa'aninta abin yana min dadi to amma kasancewar yanayin na rayuwa yanzu ga shekaru sun ja ga karfi yana ta raguwa to abin yakan sani cikin wani irin yanayi subhanallahi ina fatan dai lafiya a lafiya lau ga wannan abu yake ma don mun ba ko ne a cikin gidan kuma din dan da tsaran cikin shi ba a cikin da tsaran cikin shi ba shi mun da riga da mai wallahi ta kuma ta cin ta a to ka ba yana da kuma da nake magana yi a kun fito Abdul ka fito wallahi ko dadin ya ne ke kira kuma mai especially gaskiya ya kamata ka duba ya kamata ka saurare shi to ai tunda haka ne tunda ka riga ka fito kai mu jin taka maka ke kuma ki shiga gida sai ki ga ma baba na huce shi kana ki yi sai kun dawo Zuciya tana ta duka numfashi jiki yake bukata wanda zai riƙon amana shi za a bar kun sarauta yadda na tsaya zai tsaya kai da fata a da na farka ga ta fara kikkiawa so kowa kin wanda ya sa kai har wanda ya sa yana so
ajali. Daga yau muna tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan ƙauyen namu. Ba ma son wani tashin hankali. Azali ba sauki in ya rtsaka loko cikin daki. Kuma ai masa yayi. Doka ki sakin kar ganin ki da wannan yaron. Hako na tabbata. Takobin da ka sa. Tabbata. Na san burin ka za ta kalmunta. To an zo gaba gurin. Takalmunta zai ba kafar ta zumo. Duk kwadayin kuda. Ƙaryashi ya dau mushin giwa. Zan bi ki kamar yanda kare. Yake bin me shi? Tabbas na ga alamar hankalinka baya tattare da kai ko kuma in ce baya jikinka. Domin idan ba haka ba, ta yaya kake tunanin za ka yi wa dutse magana har ya baka amsa? A garin nan wai akwai ma wanda yake son dan tanko? Wanda kuke gani a banza kuke ganin shi a dan iska. To shi ma dole yana da wanda suke sai shi. Ba riba, sai dai asara. Babu abun burgewa ga wanda ke maimaita kirari bayan kirari. Ai abun da ime ido da yayin hanka. Kun da iya biya hankesa. Ya shaba bam. To nan mu gidan malamai ne. Kai Salim, ina wannan wataccen din neman yake? Ya tafi koyo sallama. Kai ka manta cewa a gaban sarki dan tako kake? Ba ni da lokacin da zan yi baku lokaci. Kuma ina jin fadi da ba dan Allah kamar wani abu ne. Tabbas ina abu zai kai yanzu yanzun nan. Ina so ka sani, tunin ma abota kimiya sun riga sun tantance tsakanin wanda yake zuba daga ko da wannan mummunan kadda tabbas maganar intanku da yake cewa so zai iya zama ajalin mutum don Allah ina roƙon ki ina so ki boye wannan sirri kamar yadda kasa take bu take boye gawa Aisha kake sake ki faɗa a gida su Aisha ra'ayul ain aga ekka Aisha da wancan mutum Kamal yana tirsasa ta ya mata fade ya mata kware kuwa Allah So ajali.